Kamfanonin dillancin labarai na Iran masu alaƙa da rundunar sojoji da hukumomin tsaron ƙasar sun fitar da wani bidiyo da ke nuna yadda ake ci gaba da ƙera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a daidai lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke dab da ƙarewa. A cikin bidiyon an hangi kwamandan rundunar sararin samaniya ta rundunar juyin juya halin Iran Majid Musavi yayin da yake ziyartar ɗaya daga cikin cibiyoyin ƙera makamai da ke ƙarƙashin ƙasa, matakin da ke nuna ƙoƙarin Iran na ɓoye muhimman kayayyakin tsaronta. A wani saƙo da aka wallafa tare da bidiyon, Musavi ya ce Iran tana ƙara sauri wajen ƙera sabbin makamai fiye da yadda take yi kafin fara rikicin. Ya kuma zargi abokan hamayya da gaza cimma burinsu a fannoni daban-daban na yakin. Yana mai cewa sun yi rashin nasara a yankuna da suka hada da mashigar Hormuz da kuma Lebanon. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni suka ce an tsaurara matakan tsaro a Islamabad, babban birnin Pakistan, yayin da ake sa ran ci gaba da tattaunawa tsakanin jami'an Iran da na Amurka a ranar Litinin. Sai dai har yanzu ba a bayyana takamaimai lokaci da wurin da za a gudanar da tattaunawar ba. A halin yanzu mashigar Hormuz, wadda ke ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar mai a duniya, na ci gaba da kasancewa a rufe sakamakon takaddama tsakanin bangarorin biyu, inda Amurka ke zargin Iran da barazana da zirga-zirgar jiragen ruwa, yayin da Iran ke cewa babu wani jirgi da zai ratsa mashigar sai da amincewar dakarun juyin juya hali na IRGC. Shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta bari jiragen Iran su shiga ko su fita cikin sauƙi ba sai an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin. A nata ɓangaren Iran na zargin Amurka da kare yarjejeniyar wucin gadi da aka cimma, lamarin da ke nuna cewa dukkan ɓangarorin na ci gaba da tsaurara matsayinsu duk da yunkurin sulhu da ake yi.